Masu kallon mu irin yadda wurin yake kasancewa kenan yanzu a wurin da ake wannan sallar jana'iza. Kamar da kuke gani na samu wani wuri ne na hau sama na dan makale, amma kuna iya gani nan wannan wato nan ne ake sa ran za a sa gawar a sallace shi, to amma wurin da bisa dukkan alamu hakan ba zai yiwu ba saboda irin yadda mutane suka zo suka tushe wurin. Iya ganin ku can mutane ne gaba ɗaya, mutane ne iya ganin ka dubban mutane ne, kuma yanzu ta waccan kofar ta can ne ake tsammanin za a shigo da gawar, kuma a hakan ma wato tawagar mataimakin shugaban kasa bata karaso nan ba. Gwamnoni, gwamnan Bauchi, sarakuna ne da yanzu suka karasa shigowa, amma kafin a zo can wurin ma sannan sun tuho ne daga can, gawar tana can a filin asibitin wato sojojin sama, a can aka ajiye gawar, suna can za su taho da ita. So kafin su taho daga can ma mutanen da suke kan hanya yanzu can gefen can mutane ne dankar dubunnai, nan duba a nan sama din nan makwabta, wato an shiga an hau kan gidajen mutane ma wasu don su iya hangowa. Can gas can wasu abokan aiki 'yan jarida su ma sun hau sama sun makale, ana ta kiran mutane a yi baya amma an cika wurin dam. Gashi nan duk da kuke gani nan kan mutane ne gaba daya, dubunnan mutane nan ga su wasu a baya daga bayan masallacin dukansu, amma waccan rumfar a nan ne sarakuna aka suka zauna suna jira su zo a kawo gawar a mata sallah. Nan kuma yara ne ma suka hawo makwabta, gashi nan sun hau saman kwano, gashi nan suna ta leƙowa. Can sama kuma kuna iya can sama ɗin can wato dutse ne, amma ya cika an mamaye shi, mutane ne gaba ɗayansa sun mamaye shi, tubunne ne ba za ka iya lissafa su ba. Can kuma wato bishiya ce mutane suka hau, to saboda haka dai har yanzu to yanzu ma gaba ɗaya kamar da nake hangowa gate ɗin ma an balla shi, mutane sun balla kofar kawai shigowa suke yi. Saboda haka mutane daga ko'ina suna ta shigowa. Akwai waɗanda hira da su sun zo daga Murtaniya, wasu daga Senegal, to amma dai na ga jami'an tsaro da sun rufe kofar, sojoji ne ma sun rufe kofar. To nan haka dinnan ne ma za ka iya ganin kamar ba mutane sosai, kuma saboda kamar da jami'an tsaro ne ma a wajen. Sannan bayanin da nake samu shine shi Sheikh Sharif Saleh Ibrahim, wadda shi Shehi Ɗahir Usman Bauchi ya bada wasiya cewa shi dai masalla ya shigo. Motar sama tana daga nan dinnan, wata karamar mota ce an yi fakin ɗinta, kuma shi din ya shiga ciki, rumfar sarakuna yana ciki yanzu haka. Wancan ɗaki da kuke gani nan ne manyan baki suke ciki. To zai tunanin da nake kawai ya za a yi a wajen nan, wato yadda mutane, wato yadda za a sauke gawar ma, wato idan mata ta so kenan. To har yanzu dai babu ma bayani na cewa gawar ta taho ko bata taho ba, babu bayani. Nan da kuke gani dandazon nan turere ne da ake, wato wani babban shehi ne, ana cewa babban ɗansa ne, to amma dai bani da tabbas wani na kusa da ni ne yake faɗa, ban dai tabbatar ba gaskiya. Amma dai gashi nan kamar Shak Makari ne, Shak Makari shine ya taho, gashi nan kamar ma za su ɗaga shi sama mutane. Shak Makari shine ya shigo wannan filin idi domin ya halarci wannan sallar jana'iza. Mutane ne ba za ka iya kutantawa ba, wato na rasa mata ya zan fasalta yawan mutanen nan, sai dai gashi nan masu kallo kuna gani, gashi nan ana ta faɗa, ana ta cewa mutane wato a ci gaba da addu'a da salati da hailala, amma dai mutane ana ta turereniya sai an shigo wannan wuri. To kofar ma dai gashi can yanzu an sake buɗe ta. Marigayi Sheikh Usman Bauchi, da yanzu a kowane lokaci dai ana fatan gawar ta sake wannan, amma idan ta zo wannan wajen wato ba a san ma ya za a yi da ita ba. Daga yadda nake ganin abubuwan na kada amanta fa masu kallon mu, idan an yi sallace shi a nan, to za a ɗauki gawar ne kuma a tafi da shi masallacinsa da ke cikin gari. A can cikin gari ne inda aka haƙa kabarinsa, a nan ne za a binne gawar. To saboda haka yanzu shigo da ita ɗin ma a sallace ta ɗin sannan a mai da ita, wato ba ƙaramin aiki ba ne gaskiya. Sai dai masu kallon mu, idan wato mun samu kyakkyawar sadarwa network, za
yanayin da cewa wato shi ne cikin masallacin idi ma shi ne waje amma kusan yawan mutane kusan da ya ga ba ya cika mutane ya cika sosai wasu sosai kamar waɗannan gashi su sun ma juye kawai suna ma wasu suna ta zikiri ga wani ma da a hannunsa yana ta zikiri wasu suna alwala suna shiryawa kafin ka karaso an wata mota ta amma dai san waye a cikin ba ya kai lokacin su ne aka bar shi idan wanda zai shigo cikin sai an tabbatar wato yadda wani abu na uzuri zai iya yi a cikin nan wato wannan guri ta can wata wanda aka saka wancan last speakers din guda biyu wato na saka wata igiya aka tare mutane aka ce kada su zo nan amma yawan nan da suke shigowa yadda ba za ka iya wato kontrolin din ka iya cewa a'a mutane su koma baya ba zai yiwu ba mutane sun bankara sun shigo su kansu jami'an tsaron wato jikinsu yayi sanyi dole suna bin mutane ne suna lallaba su saboda al'amari ne na alhini wasu wuraren kuma ana amfani da karfi kamar ana amfani da abun wato lantarkin nan da ake iya wato sakawa mutum ya ji lantarki ta girgiza shi don ya koma baya to yanzu da wannan abun ake amfani don mutane su yi baya wannan ne ban san waye ba har yanzu da aka bar motarsa ta shigo cikin wannan wuri har zuwa yanzu ban iya sanin waye ta kamaimai ba amma dai yadda aka yi babban mutum ne wanda yake yana da alaka watakila da aikin da ake wannan wuri na mutum wannan jana'iza saboda haka mutane da su ta ko ina wannan mai gida ka hau nan kada ku mu rika gaba ɗaya da Allah ka ce maka mana so ina wajen yake ina wake karfi aihuwar ma ya kwanci kowa kwance ka ce maka da Allah ka dan yi sauka saboda mu bi saboda kana fada ka ga nan din ka ce maka dan Allah to mutane ne suka sun yawa sauraro da kallon kuna ji wani ne daidai ina na samu na makale din yawo kuma kada mu rasa ni na rasa shi ya rasa shi ta bayani nan mutane suna ci gaba da shigowa kuma har yanzu dai kamar da nake jiyo kasa kasa ba mutane su ya ce ai baya ba ana ta kusa ana su yi baya mutane suna ci da showa kuma ya nuna cewa mutane su ya bauchi shi yasa shigowa wannan wuri mutane ana shawa ka shigo amma a ci gaba da tsaro dole sai ana dole sai sa baki su lokacin ba suna idan dai ya samu masala ba da kuma samu masala ba ka misalta su ba mutanen sun kai adadin da wato za ka iya kontrolin shi mutane su farko ba
kallon mu da kuma ta muna da sashen na BBC inda muka kawo muku kai yadda ja'izar rigayi da rayuwa da bauchi ba za a yi zasa nan Allah sai ta ba a kawar da zuwa inda ya wasiya abin da shi masasha da ke cikin ne mutane kowa ya zo saboda alini da soyayya da wannan ta Allah ya masa rasuwa. Masu kallon mu kuna da